Ummi dan Allah ina zaki naga kin dau wanka kin yi kyau kin sa kayan sallaki. Wallahi dina zanan je kuma za a ci za a sha. Ina zaki? Dina wajen party kenan inda ake cin abinci kyauta. Kwarai nan. To dan annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki jira ni anan yanzu zan fito. Ki fa jira ni fadan Allah ki jira ni sosai. Ana fati. Gani nan. Jira na ake yi. Haba ai dole mu je mu ci shinkafa da wake. Ai ina gaya miki dina duniya ce. Ni faka mu je kar ta kare. To kai waye gayyace? Ni sai an gayyace ni. Ai ni ba sai an gayyace ni wajen dina ba. Ai mu bari in gaya miki duk inda biki yake muna wajen wallahi. Dole ba za ka bi. Dan Allah ki taimaka in biki wajen bikin nan wallahi tun safa ba abin da na ci. Oh sorry don't cry. Anan muke rage ta ai. Mu duk inda biki yake ko suna anan muke rage ta. Dan Allah dan Annabi. Wallahi kana biyo ni sai na sa maka ihun barawo da mun kai kama da barayi. Ke yanzu dan annan Muhammadu kina musulma ƴar uwata musulma ƴar shinkafa da waken da zamu je mu ci a wajen dina ita yake mun bakin ciki je ki neman bala'i kike da ni je ki kuma insha Allah sai an sace miki waya aka ce baka ji a ni ba na ji ki mun shari ƴar shinkafa da waken da zamu ci a wajen dina ita yake mana bakin ciki kuma wallahi zaki biyo ta lungun nan Allah to mutanen mu dan Allah kuma danna mana subscribing sannan ku danna alama ta ƙararrawar nan domin samun shirye-shirye mu da zarar mun daura muna godiya masoyan mu muna alfahari da ku masoyan mu